dalla Haji Abubakar mai kainuwa garkuwa na samarin Najeriya muna gai ce ka kainuwa. halin madalla Haji Abubakar mai kainuwa na samarin Najeriya muna gai ce ka kainuwa. Kaɗaici Allahu zan kira farko gwani ɗaya dawwamamman sarki shi ke rabon dukan bai wa gaba ɗaya ayyimin don manzo ɗan laraba walima mina an biya sa da babbar gayya Haji Abubakar mai kainuwa. halin madalla Haji Abubakar mai kainuwa na samarin Najeriya muna gai shi ka kainuwa. Rambu ya lamun ci ga kainuwa tana ya samar ruwa wanda ya ce a ni ba ni bin sana san ya yi dimuwa hassada ciwo ce mai yin ta zuciya ta yi babu nutsuwa Allah ya tsare ka dukkanin sharrin mai sharri kainuwa. halin madalla Haji Abubakar mai kainuwa na samarin Najeriya muna gai shi ka kainuwa. A dubu na mutane samun kamar ka sai an tsananta binkice kyan hali jarinka kyauta sadaka su nan ka yi fice ka bai wa masoya da makiya ba kyara su masu zo su ce shi ya sako yaushe a gurin ka mutane ke tururuwa. halin madalla Haji Abubakar mai kainuwa na samarin Najeriya muna gai shi ka kainuwa. Jini da muhimba Allahu ne ya mako wasu ba su so ka hazam hadari ne malafar duniya ka juya inda duka so ko a ce ma kauci na ka ba sha nema ga ka iso mai dubin al'umma Haji Abubakar mai kainuwa. madalla Haji Abubakar mai kainuwa na samarin Najeriya muna gai shi ka kainuwa. Kuma na samarin Najeriya na ce da wai sugun ado ga kuɗi ga mulki ga arziki na 'ya'ya gwangwanin ado rabu ne ya yi kyautar duk wanda ba su sosai da su sa ido a kudin da arewa shi ne ya ɗaga suna ka kainuwa. halin madalla Haji Abubakar mai kainuwa na samarin Najeriya muna gai shi ka kainuwa. halin madalla Haji Abubakar mai kainuwa na samarin Najeriya muna gai shi ka kainuwa. Gaisuwa ta yanzu ga Hajji Aisha matar kirki ga kainuwa da Hajiya Ramatu mai alfarma ce gun ka kainuwa ga 'ya'yan kirki aina usagiru da awwal gun ka kainuwa da Abba Sadiq alaraya gidan nan na ga kainuwa. madalla Haji Abubakar mai kainuwa na samarin Najeriya muna gai shi ka kainuwa. Jinar ban girma Haji mun tarigiwa mai farin hali Haji Hamis mai rabo Haji Nura da bai gai shaida adalai Haji Awwal manaja bai cuta samsam mai farin hali Alhaji Isiya kula bila karimin nasi gaisuwa. halin
kwarjini Haji Kasim na kwana dan gora fitacce ne abin gani mai ɗabi'un kirki Haji Awwal Makole kayi mun gani tallakin fulbar don kura mai alkairi ne na kainuwa halin madalla Haji Abubakar mai kairar kainuwa na samarin Najeriya muna gaishe ka kainuwa ya buga mutane kowa ya zo kanamar ba abu anjima arzikin ka kudu sun yalwa cikinsa tamkar zubar ruwan sama kana baka da kyashi samun waɗansu dankar su yi hidima garkuwa na samarin Najeriya na ce mai kai halin madalla Haji Abubakar mai kairar kainuwa na samarin Najeriya muna gaishe ka kainuwa duniyar ta samu ga lahirar kana gyara ta kainuwa kyauta halin ka ga al'umma sun nan da yan uwa sani miran wake ni arzikin kana ci ba ni mantuwa Allah ya taya